mace ce ta zub da ciki har so uku ba tare da sanin mijinta ba saboda kawai baya ba ta wasu bangare na kulawa yanda kamar da yanda ina fahimci yanda take nufi kamar ba ta samun wasu abubuwan da take so a wajen shi ta yi wannan aika-aikar. To wannan gaskiya ta aikata mummunan aiki, kaba'ir daga cikin kaba'irul zunub. Zubar da ciki nau'i ne na kisan kai, wanda duk ya zubar da ciki ya sanya ciki ya yi bari to ya yi kisan kai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace da ta doki cikin wata da suka yi rigima da ita ta sa wannan macen cikinta ya zube sai ya hukunci a kanta cewa sai ta biya diya ghurratu abdin aw ama, sai ta biya diya, wato shine ta danka bawa ko baiwa ya zuwa ga magadan wannan cikin. saboda haka ita da ta yi zubar da ciki, a kowace daga cikin zubar da cikin nan da ta yi wato akwai diya a kanta, akwai diya a kanta ya zuwa ga magadan wannan cikin. Duk da ita ma magajiya ce ba za a bata ba saboda tun da ita ta sabbaba rasuwarsa zubar da cikin, amma mahaifinsa shine zai dauki kudin gabaki daya tunda shine kadai asibi. Sannan kuma ita diya tana da yawa sosai, diyar kimar bawa, kimar bawa za a duba. To kimar bawa yanzu gaskiya a cikin abubuwan da ake na lissafi ba a sanya wannan, yawanci ana sanya kimar nisabi da kimar rubu'u dinarin wajen sadakin aure da kimar diya ta mutum ta da hurri da ba wato yantacce ko namiji ko mace shine ake sanya a cikin lissafin. amma ghurratu abdin aw ama wato diya ta kimar bawa ko baiwa to wannan har yanzu babu la'alla abin da ya sa saboda yanzu babu bayi din, babu kasuwar bayi ballantana aje a san nawa ake sayar da tsaka-tsakin bawa wanda shine ya wajaba. to amma dai da sani cewa watakila da sanin cewa akwai wannan abin a hakkin ta, sai dai idan su masu bibiyan jinin sun yafe kamar shi mahaifin kenan. To sannan kuma akwai kuma kafara a kanta saboda rai ne. A masabar malik wannan shine a bisa mafi inganci na kaulukan malamai guda biyu. Waɗansu malamai sun ce babu kafara, amma malik rahmatullahi alaihi da shi da waɗansu malamai sun ce akwai kafara akan wanda ya zubar da ciki. Saboda haka waɗannan zubar da ciki da ta yi sau uku akwai kafara uku a kanta. Sannan bugu da ƙari ta ha'inci mijinta, bai sani ba take zubar da ciki, bayan kuma shi yana da haƙƙi tunda ɗansa ne. Don haka wannan abin da ta zo da shi ta tuba ya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ta ba mu mijinta haƙuri akan irin abin da ta yi masa. In ta lallame shi in ya yafe akan diya to shi kenan za ta ita diya dama haƙƙin na masu jini ne, kuma wanda yake da jini na wannan cikin shine mahaifin mijinta. in ta lallame shi in ya haƙura ya ce to babu komai, to abinda kuma zai rage mata shine kafara. Ana kafara ta azumi kenan, ta azumi 60 har sau uku. ai mutane suna wasa da sha'anin zubar da ciki. Subhanallah. To Allah ya kare mu gaba ko ba ita kadai za ta yi ba, da shi likitan da ya zubar da cikin shi ma sai yayi tunda yayi musharaka a ciki. Kamar mutane ne mutum 100 ne su haɗu su kashe mutum ɗaya, ko ne daga cikinsu sai ya kafara. To da rabawa za a yi 30 kowa sai ya yi 60, kowa sai ya yi 60 saboda kowa daga cikinsu ya yi aika zubar da jini. Rai ai yana da kima ba kaɗan ba a wajen Allah, yana da alfarma kwarai da gaske.